zuciya tunanan da ke har abadan sahiba ba zan bar ki ba. Soji wannan adam bana tantama ne tuni na gargata. Wanda ya sa tsari cikin zuciya da gaskiya baya fita. Ƙauna ta ga musula daga haramin zuwa daga na tarkata. Ina bai wasa ya bata, zancen gaskiya ba na iya rasuwa in ban ganta ba. Tambaya amma wani al'ajab kullum zuciya tana nan da bibiya. Ina adana sirrika tilas in faɗe su don zuci ta sanyaya. Yarda ki zan fitila ki hasken wurin da dama ban san shi ba domin ci gaba. Mallake